Kaga, yau kuma tururuwa uwar jaye-jaye yau kuma ko da yake tare? Kai dan Allah tun turka-turkar da ake a cikin garin nan wai kai sai yanzu ka sani? To, kada ya ce shine bakon nan wanda ake maganan ya sauka a gidansu dan ta'addan nan. Shine mana. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ku. Kuna banza. Da shi. Ni ba ko? Irin wannan abubuwan da Habibu yake na sha gaya mai bana su amma ya ki ɗauka. Bai dace ba gaskiya kamata ya ringa kiyayewa. Yau daga wannan sai wannan gobe wannan jibi. Ai abun bai ba kaga. Kuma billahi lazi gaskiya ce ba zan daina gaya mai ba har abada sai na gaya mai. Gaskiya ne ai wanda ka ƙara kwakwata da faɗan gaskiyan nan. Ke Mero, kin san bana ƙauna ganin ƙwaryar nan a gidan nan gwara ki mai da ita gidan dada. Inna ki yi haƙuri. Idan na koma inna dada ƙwaryar nan sai dai mu koma gidan dada. Da ki mayar min da bara bana, gwara ki koma gidan dadan ki zauna tunda ke Allah ya yo ki da kunnen kashi. Barka ne. Yawa. Ai na je gidan ka siyan lemo ne.
sai aka ce mu ai kana nan gurin. Allah sai Da Allah in ba za ka dawo minti biyu. wa nake gani kamar bakon gidan Habibu. Kwarai ni ne. Allah sarki. Dama na zo don Allah mai wata magana. Ba komai wallahi ba komai. Ko ka san gidan su marigayi mamman saurayin mai rufe gidan su Habibu? Na dauka cewar gidan suna ya zaka tambaya? Yawa. Kwarai gidan su shi. Yawa. Wannan ai abu ne mai sauki. Wato ka gane idan ka bi nan hanyar ka gane ga kwararo nan za ka tadda gangara za ka tadda tudu za ka tadda kurra da magaya da kanya a wajen kana zuwa wajen akwai dan tudu kana tsallakawa don ka lankwa za ka yi haka shine to nagode madalla masha Allah Dan Allah kada ka fasa duk abin da kai niyan yi a kai ne. Haka kika ce? Din na faɗa. Kai bari ka jima. Idan baka yi wasa ba ni ce ajalin ka ƙauyen nan. Kin ga haka nake so. Mata ta jaruma, ni kuma sadauki. Sai mu haifi dan mu gwarzo. Ni kika tsartawa yawu? Ka fasa min ƙwarya? Ka fasa min ƙwarya? Na fasa. Ke idan baki hankali ba, wataran ke zan babballa haka. In taka ki. Za ka san ka fasa min ƙwarya, wallahi kai da kwanciyar hankali har duniya ta tashi. Rame. Ya labari? Lafiya ƙalau. Yaki. Lafiya. Na zo ne maraya sunna soyayya. Saboda kin san cikakken masoyi baya magana da budurwa a cikin gidansu. Shi yasa na ce ki fito waje don mu magana da ke. Ya sa jikina. Yaya? La wallahi ban yarda da wannan wayan ba. Ina ma dai laifin ki kira ni da bakon masoyi. Dan Allah kar ki ƙara kira rana da yaya. In dai kina so zuciyata ta samu salama. Ko dai ban cike miki gurbin da kike so bane a zuciyarki. Ni na san ban yi karamin da shan da zan bar bishiya ta bushe a zuciyata ba. Wai kakata tana gaya min ba na yi wa mata adalci a soyayya. Saboda ina sace musu zuciyarsu su ta tunanina. Ko ba haka bane Mero? Dama kana da 'yan mata. Yi mana. Ina da 'yan mata, amma wanda suke suna ba wanda nake son su ba. Dan na san ni ke kadai ce a cikin zuciyata. Shin wai ma ba wannan ba. Da me zaki dinga tunani a cikin zuciyarki lokacin da bana? Amma da me zaki dinga tuna da ni idan na ba cikin doron duniya? Dan Allah ka daina min irin wannan magana. Kana rusa min farin ciki na. Kana jefa ni cikin zulumi ko dai na kusan mutuwa ne. Ai ba ke yake tunanin mutuwa ba. Haka zalika kuma ba ni ke tunanin mutuwa. Waye to? Ruhin ne yake kamshin mutuwa. Dan haka zukatan mu ke tunanin an kawar da mu. Wa'adi baya jiran lokaci. Ina jina ni amfani da damar da muke da ita don mallakar junan mu ta kowane irin yanayi. Wace dama muke da ita? Ni na riga da na zan mallakin ka. Ko da iyayen ba su yarda ba, an riga da an yardar musu. Na yarda da ke kuma na biya ma bukatar ki. Dan na san ita ce bukatar ruhi na. Allah ba mu sa'a. Amin. Tunanin me yake yi? A'a. Tabbas akwai lauje cikin nan. Ka yarda ba ku? Umarni ko shawara ko dacewa. Kin san wani abu kuwa? Duk abin da zaki faɗa ya zama gaskiya kar ki boye mu. Dan dalili? A'a. Kana tirsasa ki abin da ba shine da yawan tambayoyi na ba. Wanda mai komai a buɗe gaskiya da gaskiya. To kai hakuri na daina. Akwai buƙatar kau da tunanin kowa da komai a rayuwar jiya mu fuskanci ta yau da kuma ta gobe. Insha Allah na bari. Je ki gida ma haɗa an jima. Dan Allah ba ka shekaru ba. Ko da na yi tasirin sa kaɗan ne
ƙaunar ki ta dakushi komai na ɓacin rai da zan fuskanta da gare ki. Amma tabbas in kika ci gaba da dawo da bara bana akan umarnin da zan baki. Kana daf da limawa kanka wuƙa, don haka ka yi gaggawar dawowa kan saiti. Shikenan, ki je gida kawai. Na ce ki je. Ya Ali, bara an gaya ma, ka fita sabgata, in fita sabgarka. Saboda ni ba na shiga sabgarka, in kuma ka ce za ka shiga sabgata za ka ji ba daɗi. Ba wanda ne magana sarki. Ai duk abin da kake faɗa umarni nake baka, ba shawara ba. Duk abin da kake faɗa a gari ina ji. Duk inda ka je kai magana ta sai magana ta dawo kunne na. To ko ka ji, ko ka ƙi, ko ka so, zan nuna ma zahiri na. Zan gwada ma ko ni wane ne. Wai ka ma bani masauki ne? Lokacin da na samu masauki a garin nan, wanda ya bani masaukin baka so ya bani masaukin ba, kuma shi ne zaka je ka zauna kana nuna mu kana gaggaya mutane maganganu a kaina. To in baka daina ba zan nuna ma zahiri na, sai na nuna ma ko ni wane ne. Assalamu alaikum. Mana za kake nema na? Kware kuwa. Sunana Muhammadu Siraju. An haife ni. Dakata. Ni ba sunanka na tambaya ba, dan na san shi. Dalilin nema nake son sani. Abu yayi kyau. Ashe ma ka san ni. Duk wani abu da zai rabu ro mai rai ko mara rai sai na san shi. Dama ba wannan bukata ce ta kawo ni ba. To me kaka? Ka ji magana ta hankali. Dan Allah ina so kai min bayani abin da ya faru tsakanin marigayi Mamman da Meru, ma'ana abin da ya kawo tangardar aurensu zuwa sandin rasuwarsa. Ana nan dai. Akwai bambancin sani da fa za a nema. To mai sanin zai maka bayan wa'adi ya riske? Zai taimaka min wurin dawo da wani zumunci ko da bayan rai. Na yi maka alƙawarin alheri ne yasa na shigo cikin wannan lamarin. Hutar da kai? Ai hutu baya zuwa inda aka zabe shi. Ba za ka samu abin da kake so ba. Jimana, dan Allah ka saurare ni. Ko da a ce Mamman ya bar wasiya, ka yi min bayani. Nashe, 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 nashe. Kenan. Umarni. Zan tafi gidan dada. Zan je in shirya in je gidan dada idan wannan gallafirin ya zo ki dauki abincin shi ki bashi. Bera kina ci na kuwa? Na'am inna, me kika ce? Na ce idan Habibu ya zo, abincinsa yana ɗaki ki ɗauka ki basa zan shirya zan je gidan dada. Inna shi kuma? Shi kuma wa? Siraju, ina nasa abincin. Ban girka da shi ba amma za ki iya zartar da duk abin da kika ga ya dace da rai. Umarni. Umarni. Alhamdulillah. Dama ina son gani. Dama ina ta tunanin ya za mu ƙara haɗuwa ba tare da na je gidanku ba, saboda kada na ƙara haddasa zargi tsakaninki da mahaifinki. Na gode. Ruwa za ki je ɗiba ba ki biya a ƙawarki ba? Sauri nake. Ita kuma jiya ta ɗebo mai yawa. To mu je na raka ki mana. Kai hakuri. Za mu iya haɗuwa fa da baba a hanya. Haka ne kam. Komai zai iya faruwa. Amma yaushe za mu ƙara haɗuwa saboda mu kawo ƙarshen magana. Wace magana kenan? Ta me da Mamman mana? Allah ka yi hakuri mu bar duk maganar da ta shafi mu. Saboda me? Gabana na faɗuwa. Kuma tsoro nake ji. Ina tsoron ban kwana da rayuwata. Wato Laure baki fahimci ni ba. Ina so in kawo mai mafita ne. Ko kuma ka kawo wa zuciyarka mafita. Dan haka kai hakuri ka nuna da kanka. Ba sai ka tuna maka kudirin da kake da shi. Laure. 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 Halima, daman na san ba za ki zama a gidanki a ce baki zo gidan nan ba. Tun da kika samu labarin
Siraji ya zo, na san dole ne zai kin zo gidan nan. Tabbas Dada, na ji maganganunki za su iya juyar da komai. Ni tuntuni na sallama komai, na san komai zai iya faruwa. Amma mecece alakarsa da gidansa mamma? Ita ce ban sani ba. Me yasa ya zo ban da sigar haka? Kuma me yasa mai ta bashi amanna kamar yadda ta ba mamma? Tambayoyi ne masu kamanceceniya da juna. Sai dai sun bauɗe babu wanda zai haɗu da ɗaya. Me yasa kika faɗi haka? Shekara ɗaya fa da rasuwar mamma ba dole ba ne ya san komai nasa. Halima, to idan shi Sirajo ya je garin mamma ɗin sun haɗu suna da alaƙa da juna fa. Dada, na ji hakan mai yiwa ne amma ban gamsu Mera ta ba shi amanna ba. Halima, idan ba ta ba shi amanna ba, ta ya za a yi mu murƙushe abin da za ta yi masa? Kar ki manta, mutumin nan dudu kwanansa 3 da zuwa garin nan, amma yana so ya ɓaɓɓako da abin da shekara 3 a baya ba su kusa da shi ba. Halima, ki yi nazari da kyau ko za mu gane me dalilin hakan. To Dada, ina ganin shi yasa Mera ta ƙi amanna da shi. Wannan dan wannan. To Allah ya mana mai kyau. ne komai bakin cikin shi ai he na mura duk bakin cikin tun da he mutuwa na alhamdulillah dutsiyar idan gundai sai mun ci abinci dai a jika kaji kana kare shine ka lallabo ka zo ka kwashi ganima kai kadai ko